Sati guda kafin a kashe Ummita, 'yar asalin jihar Kano wadda ke zaune a unguwar Jambulo, ta bugo wa Malam Aminu Ibrahim Daura inda take tambayarsa tana so ta auri wani ɗan Cana amma iyayenta sun hana. Inda Malam Aminu Ibrahim Daura yake bayyana mata cewa ai abin da suka yi daidai ne saboda in dai za a aure sai an bincika abubuwa guda 5 da shi wannan ɗan Cana. Bayan ta bayyana wa Malam Aminu Ibrahim Daura cewa shi wannan ɗan Cana ya riga ya musulunta, sai yake faɗa mata to na farko a bincika hukumar immigration shin da izinin ƙasa yake zaune a Najeriya ko kuwa. Na biyu kuma sannan a tambayi sarkinsu na Cana, sannan a tambayi jakada na ƙasa Najeriya da kuma na Cana, sannan kuma za a haɗa shi da Hizba domin su fara koya masa yadda ake gabatar da ibada da sallah da wasu abubuwa kuma. Abu na 5 shine inda Malam Aminu Ibrahim Daura yake cewa sannan kuma a nemo aikin da yake a nan ƙasa ta Najeriya. Malam Aminu Ibrahim Daura ya bayyana cewa in dai Ummita ta tabbatar da wani abubuwa guda 5 su yi zai magana da iyayenta domin su aura mata wanda take so wato ɗan Canan nan. Kafin mu je ka sauke muku wannan bidiyo na Malam Aminu Ibrahim Daura, dan Allah idan wannan shine shigo ga farko wannan tashar ta mai albarka wato Tudun Fulani TV, dan Allah ka danna mana subscribing, kana ka danna mana alamar ƙararrawa kamar haka. Abin da ya faru na kashe yarinyar nan da aka yi sati guda da ya wuce fa ta kira ni a waya wannan yarinyar. Sati guda ta ce malam ina da tambaya, ina ta neman waya ka ban samu ba, ina son zan auri wani dan Cana amma iyayena sun ki yadda. Na ce to iyayenki sun faɗi gaskiya, kakki auri wanda baki san asalinsa daga inda ya fito ba. Da haka zan baki shawara guda 5. Shawara ta farko, a nemi immigration su tabbatar da cewa yana zaune a Najeriya da izini. Na ce shine na farko. Sannan na biyu, me yake yi a Najeriya? Sannan na uku, na san sarki a baya ya naɗa sarkin 'yan China mazauna Kano. To a sanar da su yi bincike a kansa, sun san shi, sun san garinsu, sun san daga inda ya fito, sun san me yake yi. Sannan na 4, akwai ofishin jakadancinsu ma. Ya kamata su ma a sanar da su cewa wani ɗan Cana yana son zai auri wata 'yan Najeriya. Kaga sai ya zama na farko ofishin jakadancinsu ya sani, immigration da suke kula da shiga da ficen baki sun sani, sannan sarkin 'yan China da suke zaune a Kano ya sani, sannan kuma na ce kuma a haɗa ku da Hizba a je tukunna a fara koya masa. Ta ce ya musulunta, na ce to a fara koya masa addinin musulunci tukunna har ya iya addinin musulunci. Na ce saboda kada a yi auren nan daga baya ya gudu ya baki da yaya, ko kuma ki je garinsu. Ta ce ai an yi waya da 'yan uwansa na can sun ce sun yadda, amma ne na musu da wani ta gaskiya suka faɗa. Amma in aka yi waɗannan matakan guda 5 to ni zan yi magana da 'yan uwan naki sai musu bayani cewa su gamsu saboda an tamu. Amma ɗaya daga cikin nan aka rasa shi. Na farko bai da takardar zama. Na ce a ina ke sana'a? Ta ce ko suna haƙan ma'adanai ne ko a Bauchi ne ko a ina ne. Haka dai muka tattauna wajen minti 15. Na ce saboda haka hakuri zaki abu matakan da iyayenki suka faɗa har a tabbatar da waɗannan abubuwan guda 5. Kin gan an yi aure, musulunci bai hana aure tsakanin ɗan wata ƙabila da wata ƙabila ba, ya ma hana ƙabilancin. To amma kuma dole a yi aure da an san da wa aka aura. An ba ta misali cewa a Kaduna wata na fito daga program daga DITV sai wata ta tare ni da 'ya'ya guda kusan 5. Tana kuka ta ji mun yi program a radio a talabishin. To ta ce miji ta aura bata san daga inda yake ba. To yanzu bayan sun haifi 'ya'ya 5 ya tattara inasa ya gudu. Ga 'ya'ya ba a san danginsa ba, ba a san yan uwansa ba, ba a san ina za a same shi ba, kuma ya kashe wayarsa. Nace to kinga wannan abin da ya faru ga waccan mata, to kake ma ya faru gare ki. Ta ce to ta gode za a yi. Na ce ya musulunta? Ta ce ya musulunta. Na ce to alhamdulillah sai a koya masa musulunci. Bai fi sati guda ba
to sai na ji kuma an ce wani dan China ya kashe wata. Na yi takaici kwarai da gaske da wannan abin, ba abin bakin ciki ne, abin takaici ne. Allah ya ji kanta, Allah ya yafe mata, shi kuma Allah ya sa a ɗauki matakin da ya dace a kansa domin kada haka ya ci gaba da faruwa. Inda a canan ne mutum ya je ya kashe ɗan cana ko ya kashe 'yar cana, ai ba ma ku ji labarinsa ba, labarinsa ma ba za ku ji ba. Na'am, kuma kaga wannan ya zama wajibi gwamnati ta ƙara kula da masu shige da fice, a dinga sanin mutane da halayensu da dokokin zama a cikin ƙasa da ɗabi'o'insu. Inda mutane suna ta zuwa, in ba a san halayensu ba a san ɗabi'arsu ba, ba a san su irin nasu al'adun ba da irin nasu zamantakewa ba. Wata a rediyo na ji an yi hira da wani da ya auro 'yar cana, aka yi hira da shi ya ce to su ce in ka aure ta to ko ina tare za ku shiga, ko ban daki za ka shiga sai ta shiga, in ka tafi kasuwa ta bi ka, su aurensu in aka aure